mutane ura da ke wuyi salamu alaikum. Ina so da sunana da suna wannan jama'a da suke tare da ni suka riko ne cikin wannan rangadi don muku matuƙar godiya da tarbe mai armashi da kuka mummu yau da sahi nan garin Ura. Na gode ma mata, na gode ma matasa, na gode musamman malattijawa da wannan girman da kuka mummu na ku tsaya ku jiraye mu ku bar ayyukanku har mu zo mu muku jawabinmu. Allah ya saka muku wannan da alheri. Jama'a kuma na yi farin ciki kwarai da wannan bayanin da Rabiu ya bamu yanzu na cewa a ƙasar Tasawa Ura nan ne muka yi samun ƙuri'a. Na gode muku, Allah ya saka muku da alheri. Mun zo ne, wajibi ne mu zo saboda al'ada ce ta jam'iyyar PNDS tarayya, wani lokaci zuwa lokaci shugabanni musamman president ya kewa cikin karkara ya gan jama'a ya zo ya musu godiya kamar yadda muka yi yau da safe nan. Saboda wannan matsayin da muka kai na jam'iyyar mai mulki, wannan matsayin da Muhammadu Yusufu ya kai na yanzan shugaban ƙasa, ku ne kuka sa haka. Wannan ƙuri'un naku da kuka bada masu albarka irin su ne aka tattara har yawansu ya kai inda aka ce shi ne a shiyarance ya zama shugaban ƙasa. Kenan kenan wannan mulki ta hanyar ku ne muka same shi. Kenan wajibi mu ma mu darashta ku mu zo mu gane ku, ku gane mu, mu san ku, ku san mu, mu ƙarfafa sanayyar tsakanin jam'iyyar mu da al'umma masu goya mata baya. Wajibi ne mu zo mu gan zaman rayuwar ku, mu san abin da kuka ciki, abin da kuka samu da abin da kuka rasa, abin da muka yi da abin da ya mu saura mu muku. Yanzu gashi nan wannan damar mun same ta ne, mun ji abin da muka muku. Alhamdulillahi shi bismar ya zana kuma ya yi zancen hanya da ya yi saura ya muku albishiri, za mu kama mishi, za mu kama har a wani wannan hanya ya zama to in mutum ya taso daga Tasawa ba sai ya sha wannan wahala. Tun da sahi muke gudu sai yanzu muka isa. Sauran wata kusan uku za a je zaben shugaban ƙasa da na debite ya cancanta shi ma. Bayan mun zo mun gaida ku, bayan mun zo mun gane ku, mun gan zaman lahiyar ku, mun muku jawabi dangane da ina ne muka kwana. Tunda lokacin da yake yakin zaɓe, President Yusufu akwai alƙawuran da ya ɗauka.